sarki amma bai ta gani shi ba. Manzan Allah mai jan Hadija baban Fatima, wani mai matsayi idan ya ganka sai ya sallama. Manzanni da annabawa su tijini suka sallama, domin su suka san ka tun kowa bai san ka ba. Annabawa dukkaninsu babu wanda bai kwaɗayin ka ba, yace shi ina ma shi ba annabi aka yi shi ba, da Allah ya yo shi cikin al'ummar mujtaba, don kuwa ba abun da ba a baiwa al'ummarsa ba. Allah saka da khairi, Allah ya bar zumunci. Mun saurari yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakin khalifan Sharif Usman Rabiu Baba, Allah ya gafarta masa, wanda wato akwai haskensa mai girma cikin yaban manzon Allah da harshen Hausa a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan Sayyidina Fatima alaihi salam. Kuma ga khalifansa ya shayar da mu da murya daddada, kuma muna karanta littafin dan Amina, an zo an yabe shi kuma a wajen mu. Wannan bai zama bako a wajen mu ba, za mu yi yaban annabi kuma za mu karanta Qur'ani, domin mun san manzon Allah ya ba da mimbarinsa wa mai masa kirari, kuma ya zauna kuma ya yi. To saka wanda ya ga da wani abu, to mu iya abin da muka iya kenan. Mu abin da muka fahimta Qur'ani shine a girman manzon Allah. Za mu mika abin magana zuwa ga sarkin kasidun Bauchi, insha Allah zai mana jawabi. Kafin nan sai mu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa masoya annabi, musamman ɗaya daga cikin bujuman matasan malamanmu na wannan jihar mai albarka, wato Sayyidi Nasir Maulana Sheikh Ado. ‘Yan uwa masoya annabi, kamar yadda nake hango shi shugabar Suwarar Islam da kuma magayaki shugaban Ushakun Nabiyu da sauran masoya annabi gaba ɗaya, fuskokin masoya annabi ga sun shiga a wannan waje. Alhamdulillah, na yi farin ciki kwarai da gaske da kasancewa wannan zawiya mai albarka. Ina zaune sanda ake tafsir, na tuna da maganan malamai da yawa wanda albabul qulub sun yi magana sosai a ciki, sai cewa kake idan suka ga kaga mutum yana magana a koyaushe, kunne ne kawai ke saurara, to wannan kawai ilimi ne ke magana. Na faɗa last time, amma idan kaga mutum yana magana kan haka addini, mutane suna saurara kuma ana amfani da shi, to ya haɗa abu biyu ne, izini ne da ilimi, su suke magana. To sai dai Nasiru dukan gabaki ɗaya tara su, ga izini a wajen Maulana Sheikh Ado, sannan kuma ga ilimin ya riga da an karantu. Alhamdulillah, sai kuma aka samu wani izini wajen murkushe makiya annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ubangiji ya sa suke aiki da takkuba ta ilimi wanda suke sassara kan makiya. Allah ya sa kan ku da alheri, abubuwan da ake karanta da Allah ubangiji ya saka, Allah ya sa ta alfahari da zabar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bar mu da annabi, Allah wannan zawiya mai albarka, Allah ubangiji ya cigaba ita, Allah ubangiji ya bar mu da annabi. Assalamu ala barakatullah. To Allah ya saka da khairul kalami ma qalla wa dalla. Takobi na kada makiya annabi na hannun sha'irai ne. Muna ƙara wadda hawali kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ujuhu da shi maka. Me ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da martaba mai darajar gaske, Allah ya ba mu. Idan nake hango dan
na yan agajin mu fatiya sai dai Samir shi ma nake hango shi daga nesa, amma insha Allah gobe za mu to ai lokaci ya kure ne na rediyo yanzu na san ba zai shiga ba, amma dai da mun hango shi da mun ba da lokacin da shi ma zai mana jawabi. Allah ya saka alkhairi, Allah ya bar zumunci. Dukkan wasu ka hadu na ba mu kowa hakuri, musamman akwai wasu wanda ban gaggani ba, ido na bai kai ba, ina mai bada hakuri ga kuma inji na sashi ranar rufewa zai mana jawabi. Allah ya taimake mu, Allah ya karfafe mu baki daya, albarka ne Muhammadu, albarka alqur'ani. Allah ya gafarta iyayen mu, ya tausaya mana, yayi mana buri na zahiri da bani. wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhzil mi'ad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar basari alladhi khuliqa min nuri wa dhujri nuri salatan tarzuna biha himmatan aliyatan azimatan qahiratan salatan tamla'u al-azra abada zamanan wa makanan wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة